manzo Allah ya yaki wannan aqidar ta jin cewa wai wani yana da iko cikin ikon Allah. Lokacin da dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam, akai sa'a ranar da ya rasu, ranar akai zazzabin rana. Sai mutane suka rinka cewa kai abun mamaki, har rana ma tana jimamin mutuwar dan Annabi manya. Amma manzo Allah take ya yaki wannan abun, yasa a tara mutane a masallaci yace ayyuhan nas inna ash-shamsa wal qamara ayatan min ayatillah. Ku mutane ku shiga taitayinku, rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Halittarsa ce la yankasifani li mauti adin wala li hayatihi. Ba sa zazzabi dan an haifi wani ko dan wani ya mutu. Ba sa zazzabi dan an haifi wani ko wani ya mutu. To wannan shine musulunci, wannan shine abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Amma ka ce ran da shehuwa ne ya mutu sai da aka kwana ana ruwa, kamar da wani mawaki yake faɗa, wani shehi ya mutu a nan Kano, wai ranar da ya kwana sai ya mutu sai da aka kwana ana ruwa. To ran da karya ta mutu ma an yi ruwa. Ko ba haka ba? Ko kana tsammanin duk daren da ake kwana ana ruwa karnuka ba sa barbara, karya ba ta haihuwa, ita ma karamata ce? Wannan daban, wancan daban. Kawai faduwa ce ta zo daidai da zama. Haɗuwa ce ta zo daidai da zama, amma duniya Allah ya tsara ta tai tafiyar ta daban, ba ruwanta da kowa. Ba ruwanta da kowa. A haifi kafiri ayi ruwa, a haifi ɗan fashi ayi ruwa, a haifi waliyi ayi ruwa, ba ruwan ruwa da haihuwarka. Ba ruwan ruwa da haihuwa. Shi yasa duk abin da suke faɗa na ƙaryace-ƙaryace ranar da aka haifi annabi sai da kaza ya kaza, sai da duk molanka ne ba, babu hadisi ba aya. Kuma wannan bai rage wa annabi daraja da komai ba. Jahilcinsu ne yasa suka ɗauka cewa sai an faɗi wannan ne aka yabi annabi. In kana da imani ko babu wata mu'ujiza ƙwaya ɗaya da annabi ya zo da ita, kai ka san annabi manzon Allah ne, babu wanda ya kai shi daraja a wajen Allah. Kalma ɗaya da Allah ya gaya masa a Qur'ani ta fi ƙarfin wata ƙarya da za ka yi masa. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ta ƙare. Muhammadun Rasulullah, an gama, ba wani yabo da ka isa kai ka kamo wannan kalmar, wallahi an gama da kai. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifa su da kwalli, wallahi. Ka tambayi likitoci ungozoma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifan su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama abinda ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama, amma abinda ake wa kowa bai zama da karama ba, bai zama karama ba. Yanzu ɗaukarsa da Allah ya kai shi sama, wannan akwai wanda aka yi wa, wannan shine karama. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan kam ko Ibrahim ba a yi wannan ba, ko Musa ba a yi wannan ba, ko Isa ba, duk ba a yi musu ba. Amma wallahi na rantse maka da Allah, ka je ka tambayi unguwar zomomi masu karɓar haihuwa a asibiti, shin ana haifar yara maza da takurarriyar al'aura? Ba shi ake cewa kaciya ba? Wannan ba zai zama karama ba. Ana haifar yaro kaga idansa kamar ya sa kwalli, halitta ce, wasu suna da irin wannan, kaga ko bai sa kwalli ba sai ga idansa yana yin kamar me, kamar da kwalli. Halitta ce Allah yana yin ta ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ballantana duk nasosi sun karyata wannan maganar. Abdullahi dan Abbas ya ce da kaciya, an gane ko, da kabakin suna, da yanka, duk kakan manzo Allah ne masa Abdul Muttalib ranar 7 da haihuwarsa. Idan mu yin izala mun faɗi wannan, ka ce mu makiyan annabi ne, mun rage wa annabi daraja. Abdullahi dan Abbas ma makiyinsa ne ya faɗi wannan? Kai da ka ce kai masoyinsa ne ka kakkago wannan karerai, ina ka gani a littafi? A ina ka rubuta? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Da haka dai ya ɗan uwa masu albarka, mu sani cewa Allah Allah ne, duk wanda ba shi ba bawa ne a gare shi. Sai dai Allah ya ɗaga darajar bayi darajar su ba ɗaya ba ce, amma duk ɗaukakar darajar da Allah ya wa bawa bai zama Allah ba, bai zama Allah ba.
kuma da wanda ya bawa annabi sifar Allah da wanda ya bawa gunki duk ɗaya suke, duk sunansu ne mushrikai. Allah baya ɗaga ƙafa akan shirka ko da annabi ka yi ta. Inda wanda ya bauta wa gunki shine mushriki banda wanda ya bauta wa annabi, to da kiristoci ba su shirka ba, da yahudu ba a ce da su mushrikai ba, amma kiristoci suka bauta wa annabi Isa, Allah ya kira su mushrikai. Yahudu suka ce annabi Uzairu dan Allah ne, Allah ya ce da su mushrikai. To haka wanda ya hau dala ya bauta wa barbushe ko tsumburbura duk ɗaya ne. Wanda ya ɗauki sifar Allah ya ba manzan Allah mushriki ne. Mushriki ne. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Ba umarci bayi ba sai da bautar Allah shi kadai subhanahu wa ta'ala. Daka wala ayyu makhluqin, hakanan dukkan wani abin halitta bai kama da Allah ba sa'an Allah bane. Wa huwa as-sami'u, kuma shi Allah mai ji ne, ji irin nasa, al-basiru mai gani irin nasa. Wannan aya tana cikin suratul shura. Sheikh Fauzan yace fa samma nafsahu as-sami' al-basira, ubangiji da kansa ya kira kansa da mai ji mai gani, domin Allah ya fi kowa sanin kansa. An gane ko? Tunda Allah ya ce shi mai ji ne to mai jin ne, shi mai gani ne to mai ganin ne, domin ba wanda ya kai Allah sanin Allah. Kamar yadda a cikin bayan Allah ba wanda ya kai manzan Allah sanin Allah. Idan annabi ya ce Allah yana da kaza, magana ta kare, domin ba wanda ya je inda annabi ya je, ba wanda ya yi kusanci da Allah irin kusancin wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah yake so ya zama sample na wanda ya fi kowa saninsa, shi yasa aka ɗauko shi aka kawo shi. Thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adana fa'auha ila abdihi ma auha ma kadhaba al-fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Amma za ka sha mamaki, sufaye sai annabi ya faɗi abu game da Allah sai su tawili, su musu. Annabi ya ce Allah yana da hannu, su ce yana da iko. Yana da hannu, kawai hannu aka ce, ba a ce maka hannu irin na wane bal ma hasali babu wannan maganar. An gane ko? Allah yana fushi kawai aka ce, ba irin na mutane ba, dan shi ka'idarsa laisa kamislihi shay. Duk abin da ya jingina wa kansa nasa ne, kuma ba wanda ya kama da shi a ciki. Dan mutane suna fushi baya nuna cewa fushinsu irin na Allah ne, domin su din ba alloli bane, su bayi ne. Ba yadda za a yi bawaye kama da me ubangiji, ba yadda za a yi abin halitta ya kama da wa mahalicci, ba zai yi ba. Haka kowa a aje shi a matsayinsa. To amma da ka sauka daga lafuzan da shari'a ta faɗa, ka koma kama naka da wata da'awar ƙarya, wai a madadin a ce annabi ya mutu sai a ce annabi ya faku. Wai kalmar fakuwa wai shine girmama. Sakarci. Ka kai Allah sanin annabi, ka kai shi girmama shi, amma yace innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai ne mutuwa ne, su ma za su mutu. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qabli afa in mata. Amma ba shi yace a kar a ce ya mutu, sai dai a ce ya faku. Yaƙi na Allah ya kama nasa. Haka ahir ɗinmu ba komai yake ja wannan ba, raunin imani ne. Shi Allah da ya halicci bayi, ya yi musu kwakwalwa, ya yi musu zuciya, ya yi musu imani, to ya san duk abin da zai ɗora musu za su iya ɗauka. An gane ko? Idan ka ga mutum ya ƙi ɗauka, to lalaci ne. Kuma duk abin da Allah ya ce a yi shi ne daidai. In ka kuskura ka sauka daga na Allah, to ka koma kamaka ne. Fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Da haka Allah yana da hannu kamar yadda ya gaya mana, kuma hannun ba irin na kowa bane. Wannan ita ce ka'ida. Allah yana so ba irin na bayi ba, domin shi ba bawa bane. Allah yana fushi ba irin na bayi ba, domin shi ba bawa bane. Allah yana yarda ba irin ta bayi ba, domin shi ba bawa bane. Laisa kamislihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Ba wanda ya kai Allah sanin kansa. Qul a antum a'lamu amillah. Ce da su ku ne kuka fi sani ko Allah ne ya fi ku sani? Bal a wani waje ma ya ce wallahu ya'lamu wa antum
la ta'lamu Allah yana da sani ku ba ku da sani da haka ba ku isa da kwakwalanku ku gano